dawo. Ina mata, ni kullum kira na kan mata ne. Mata ku nake kira mata, ina kuke? Mata dan Allah mu kwato kanmu yanci gurin maza. Mu kwato kanmu yanci gurin maza. Mu samu abun alfahari. Ina kira gare ku mata, yau na dawo ba bangaren koyon ba sai bangaren nono. Akwai mata masu son manyan nono, akwai mata masu son ƙananan nono, amma duk inda Allah ya halice ki daga hannu ki gode mai, amma komai na son gyara. Akwai mu na zamani, akwai irin su push up da sauransu. Gara ki daure ki sayi guda ɗaya mai kyau da a ce ki je kina irin siyan brezoyin gwanjo, wasu sakakku, wata ta sa wani kin sa ta gaban shi ya zazzare. A'a, daure ki sayi guda ɗaya mai kyau wanda ka san zaki amfana da shi. Yar uwa, sayi guda ɗaya ki sa nonon nan ta sama su ɗan tattaso. Ga irin ɗinkunan mu na zamani, in kika sa ya ɗan tattaso, mai gida ya dawo. Kafin ma ki taso ki ce mai gida san da dawa, yana faman tuntuɓe saboda kai gaba ɗaya kin ɗauke mai hankali. Ya ga uwar gida ba inda ya saba ganin ta kullum ba. Mai gida lafiya? A ba komai uwar gida. Komai, wallahi da komai, ba komai da komai ɗin. Sabida me? Kin yi abin da baki taɓa yi ba, kin jawo hankalin shi. In kika taso mai gida san da dawa, in kika zo karɓan ledan nan a hannun shi, ko kika zo mai irin oyo mai gida san da dawa nan, ɗan girgiza kirjan, ɗan rungume kayan ki mai gida san da dawa. Wallahi tallahi baiwar Allah sai ya ji sanyi a ran shi. Dan yana fita karfe 8 ya da fita 9. In kullum kina ƙaro wulaƙanci sai ya da fita karfe 10. Sai kin ce mai gida lokacin fitan ka faya, sai ce uwar gida ba yanzu ba. Ke yake cinye mai wa'annan lokutan saboda me? Kina gyara. Uwar gida ki je kasuwa cikin butiki, nemi fantuna na zamani masu kyau. Mai gida ya dawo, tayin ɗin shi ya kusa. Tashi gyara jikinki da ko ki sa. In kin zo gaban shi, ko ba za ki ɗauki komai ɗan duka ba shi ba, ki ɗan duka kamar za ki ɗauki awo. Ki ɗauke mai hankali. Sannan sai ki ce mai gida ya aka yi, ce uwar gida lafiya lau, zo ki zauna jikin kayanki. Ki dinga salo irin namu na mata, ki ɗauke mai hankali, ki jawo hankalin